Sunana Faisal Salihu. Al'amura na san bana gori. Godiya nake wa Allah cikin al'amari. Don bunƙasa nake da dai saboda haƙuri. Amma kai na san za ka yi inkari. Saboda ka raina tafiya ta tun fari. Kamar da wasa dai na fara. Gashi yau na fi ƙarfin Aminu Sara. Gamji nake ba wani zancen gadara. Don da Allah na dogara gashi ina tsira. Idan hasara kake to kai asara. Cikin hankali na nake bana fitsara. Kai malam duba ka gane. Rayuwa sirri ce ko ka gane. Bai ni a hankali don ina lokaci na ne. Lokaci kuwa tabbas sauyi ne. Kamar da wasa dai na fara gashi yau ta zo gare ni. Saboda haka kai biyayya. Ko za mu saurari matsalolin ka. They thought ours is ours. If sunanmu yana kai, we own it.